Mun sani cewa kai ne ministan noma na wannan ƙasa gabaki daya. Faɗi ka sake faɗi. Kwarai ko ni ne nan minista na noma gabaki daya mai kula da harkoki na abinci na ƙasar nan. To amma mutanen ƙasa gashi suna ta fama kuka kan cewa kayan masarufi kan abinci gaba ɗaya sun yi tsada. A ina ka ji mutane na ta kuka. Yalla bai ga sunan gidan TV gidan rediyo suna fitowa suna magana a ko ina. Kai ɗan jarida kai ma ka ji tsoron Allah. Mutanen gari ku ji tsoron Allah. Yaushe shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙara kuɗi ban da wannan ƙarin da ya yi. Yalla bai yanzu ana magana kuma masara yana 25,000 fa. 25 mu da muke so ma ya kai naira 30,000. Wallahi ka ci sa kai na ƙona gurin nan gaba ɗaya. Ka zo mu gudu ka zo su kama mu.